Abdulaziz, Allah za ka sauke nan jama'a re. Ke ba matsala shiga mu ne. A'a la mai gida dakata sauke ni. Ina wannan abu haka ka dinga hada maza da mata a cikin adaidaita. A'a ni ba zan zauna a cikin namiji ba wallahi sauke ni. A'a la me wannan Ta ana gaba ɗaya maza ne. a kai ina wannan kato haka mazan nan in ba su yi kwatanci ba wallahi ba aniyar moda ta buranda wallahi ni ta mai ai wallahi kurin ka sauke ni kai me na fe ni ba wallahi Kai da kake tare ya sunan ka ne? me za ka yi da sunana ina ruwanka kato haka da kai Ta na tambayi sunan ka ne, me sunan ka? sunana hajjara Hajara sunan ka? ya kake ce min wannan kake kira da wannan miji ne sak ka kira ni da mace sak Menabeb, an dakata da Allah. kadara ta riga da ta rigi fata. fito wallahi fitowa zan yi soja mala'ika ne kashe ni za ka yi Sunan ka Hajara. aniyar moda ta buranda Na tambaye ka sunan ka. kace maka suna na malam tukun na bar ma Naka ne ugo. Kadara ta riga da ta rigi fata. Dole da an canza zamani a gabata.